Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin mai suna ba ni na kashe shi ba, kashi na 9, Bismillahirrahmanirrahim. A can asibiti kuwa sai godiyar Allah don an yi wa mama aikin ido kuma alhamdulillah aikin ya yi kyau. A lokacin da aka dawo da ita ɗakin ne ta farka daga baccin da ta sha. A hankali ta suma buɗe idonta da ta ji mata nauyi. Daidai lokacin mami da ta je gida ta dawo, tare suka taho da dadi bayan shigowar shi ne suka haɗu da likitan a harabar asibitin. A nan ya musu albishir ɗin an kammala aiki kuma komai ya yi daidai. Hamdala kawai suke yi don jin maman suke kamar mahaifiyarsu. Tare suka taho zuwa ɗakin dukkansu. Suna shiga ciki suka ganta har ta miƙe zaune idanuwanta a buɗe. Tana tunanin me ya kawo ta asibiti. Tana ganin su mami abin da ya faru ya dawo ƙwanyarta. Take idonta ya soma cikowa da ƙwalla. A'a, yi haƙuri don Allah, kar ki yi kukan nan don Allah. Mami ta yi saurin faɗa. Shi ma likitan cewa yi, don Allah ki danne zuciyarki, ki cire komai a ranki, ko don samun lafiyarki. Kuma kin ga aikin ido aka yi miki, in kika kuka kuma komai zai lalace. Aikin ido kuma? Ta tambaya da sauri. An yi miki aikin ido sakamakon ganinki da ya rauni, kuma an duba miki ƙafafuwanki duk da taimakon 'ya'yan naki. Yanzu ina yake miki ciwo? Ya faɗa yana nuna mata su mami. Ita ma su take kallo cike da mamakin abin da likitan ya ce. Jikina ne kawai ba ƙarfi sai idona da na ji ya ɗan canza min, bayan wannan ba wani abu. Masha Allah, haka ake so. Yanzu ga magungunan ki nan, su zaki ci gaba da sha insha Allah zaki dawo daidai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai ni gida nake so in tafi yanzu, ina son a sallame ni. Sallama kuma baba, ki bari ki ɗan ƙara jin ƙarfin jikinki mana ko? Likitan ya faɗa. Ai baki gama jin sauƙi ba mama, ki bari a kuma dudduba ki kafin a sallame ki ɗin. Ita ma mami ta faɗa cikin sigar rarrashi. Ni ba na son zaman asibiti ne kwata-kwata shi yasa. Kuma an gama duba ni tunda har an yi aikin ma. Kuma ba na jin wani ciwo a jikina. Idan na zauna magunguna ne kawai za a ke zuwa ana bani kullum, kuma a gidan ma hakan zan yi. Ni da araina na fi son a bani sallama in koma gida don hankalina ya yi gida. Kuma yanzu don na karɓi wankau ɗin mutane kar in je wani abu ya samu kayan. Mami na shirin kuma yin magana, dadi ya tare ta da faɗin. Kin ga a bata ta sallamar kawai, ba mu san uzurinta ba. Ka rubuta mata sallama yanzu mu tafi kawai. Dadin ya ƙarasa faɗa da bawa likitan umarni. Ba musu kuwa ya juya ya fita. Ba jimawa ya dawo ya miƙa musu wata takarda tare da fatan Allah ya ƙara lafiya. Sai dai ya ce duk bayan sati ɗaya ta dinga dawowa ganin likita. Godiya su ma suka yi mai sannan suka fita. Nan mamin ta taya ta kimtsa ɗan hijabin ma ita saka mata. Ta tsira mata takalminta sannan suka fito. Dadi ne ya riƙo magungunan suka taho, shi ya buɗe musu baya suka shiga, sannan ya zagaya ya shiga gaba ya tayar da motar suka fice a asibitin. Sai da suka soma tafiya sannan ya tambaye ta wace unguwa. Tana faɗa mai ya gane gurin, haka ya ci gaba da tuƙin a hankali har suka isa unguwar. Har ya tsaya a bakin lungun sai kuma ya ga kamar mota za ta iya shiga ciki, don haka ya juya ya fara ƙoƙarin shiga cikin lungun. Unguwa ce ta masu kuɗi, duk gidajen manya ne. Duk da duhu ya so mai don an kusa shiga sallar isha'i, amma hasken fararen ƙwayaye ya haske unguwar tar. Sai dai tsit unguwar take kamar ba mutane a cikinta. Har ya wuce maman ta ce mai, ga gidan nan ka wuce. Bayan da Hassan ya tsayar da mota suka fito. Tsayawa suka yi suna jiran su ga gidan da za ta shiga. Sai suka ga ta nufi wani akurkin gida da bas a ƙasa. Nan ta fara ƙoƙarin kunce wani tsumma da ta saka ta kulle gidan da shi. Sai da ta buɗe sannan ta juyo ta ce, na gode, Allah ya ji kan magabata. Ta faɗa tana shigewa ciki. Su kuwa gaba ɗaya mamaki ne ya cika su ganin wai ashe nan gida ne. Shi dadi ma ya zaci shago ne a gurin irin na almajirai ɗin nan. Ita kuwa mami mamakinta ta yadda unguwar take ta masu kuɗi amma ka samu wannan gidan a tsakaninsu. Dan in baka lura ba ma ba za ka san akwai gida a gurin ba. Dan gidajen biyu da ke gefen shi kamar za su rubto kan shi. To ya aka hakan ta kasance? Ganin dare na kuma yi ne ya sanya dadin ciwo mami. Mu shiga ciki to. Gaba da ya bi ta a baya suka shiga gidan. Gidan ƙarami ne sosai, ɗakuna biyu ne sai ban ɗaki da rijiya a tsakar gidan. Tsayawa suka suna bin gidan da kallo bayan sun yi sallama. Maman ce ta fito daga ɗaki tana amsawa. To su ta yi ganin su a tsaye cike da mamaki ta ce, wai da mun ba ku tafi ba har yanzu, ku ƙaraso daga ciki to kwa tsaya a nan. Mami ce ta ce, wallahi ba mu tafi ba, aikin manta bai ki karɓi magungunan ba. Sai lokacin ta tuna da magungunan nan ta ce, ai kam da manta wannan hankalina ne yayi gaba. Ku shigo ku zauna don Allah, bari in saka muku tabarma.
wallahi sauri muke, dare ya so mu yi, amma tun da mun ga gidan za mu dawo insha Allah. Ga wannan. Mami ta faɗa tana miƙa mata ledan magani tare da kuɗin da dadi ya ɗaura mata a kai. Iya ledan maganin kawai mama ta karɓa sannan ta ce, na gode sosai da ɗawainiyar da kuka yi da ni, sai dai ku yi haƙuri, ba zan iya karɓar kuɗinku ba. Saboda me mama? Dadi ya faɗa. Haka kawai, wallahi nake jin ba zan iya karɓa ba. Kuɗin sun yi yawa, hakan ma na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Don Allah ku zauna ko ruwa ku sha. Ai mama tun da biki karɓa ba, mu ma ba za mu karɓi komai a nan ba. Shikenan mu za mu koma, Allah ya ƙara lafiya. Don Allah ki yi ƙoƙari ki dinga shan magungunan naki akai-akai, Allah ya ba mu alheri. Amin amin, insha Allah zan dinga sha, na gode sosai. Maman ta faɗa, har gurin motar tasu ta rako su suka tafi. Juyawa ta yi ta koma ciki, tana shiga ta saka wa gidan sakata, sannan ta shige ciki. Sai da ta soma yin wanka sannan ta yi sallar da ake binta tukunna ta zo ta kunna wutar gawayi. Ko da ta kama ma iya kunu ta dama kasancewar tana da gasara a ajiye. Tana dama ta kashe wutar sannan ta koma ciki. Shuka ta saka a ciki, ta juya sannan ta soma sha a hankali. Sosai kunun ya yi mata daɗi a baki kuma tana jin daɗin shan shi a yanzu. Sai dai abu ɗaya da ta tuno ta ji ya fita a ranta. Tana tuno ‘yar tata da ke gidan kaso ta ji ya soma yi mata ɗaci. Cire kofin ta yi a bakinta ta ajiye a gabanta. Take ta shiga tunanin yanzu haka Limat ɗinta na can bata ci komai ba, ko a wani hali take yanzu? Ta tambayi kanta. Ji ta kunun ma ya fita a ranta gaba ɗaya, don haka ta janye shi a gabanta, ta ɗauko ledar maganin ta fito da shi ta soma sha. Tana gama sha ta cikin gide a gurin don ta huta. Tana kwanciya kuwa bacci ya gaba da ita mai cike da mafarkan ‘yar tata. Su kuwa suna tafiya a hanya, mami ta kalli dadi sannan ta ce, ka fahimci abin da na fahimta kuwa tattare da wannan baiwa Allah? Me kika fahimta? Ya tambaya. Gaskiya na fahimci su mutane ne marasa ƙarfi, duba da duk unguwar su kaɗai ne suke da irin wannan muhallin. Sai dai daga gani sun tsaya ne iya matsayinsu sun riƙe talaucinsu. Ka duba fa ka gani, duk wanda ya kalli gidan ya san suna buƙatar taimako, amma ka bata kuɗi fir ta ƙi karɓa. Wannan ya ƙara tabbatar min da ba yarinyar ta bace ta yi wannan laifin. Dan da ita ɗin ce za a ga mahaifiyarta tana facaka da kuɗi. Amma yanzu dubi ba komai a gidan in ba ƙullin kayan wanki ba. Kashi-kashi da alama su ne wanka waɗanda take yi. Haka ne duk abin da kika faɗa, sai dai ina son ki san shi faɗan Adam yana da wuyar gane hali. Kuma kai tsaye ba za mu ce ba ita yi kisan ba, tunda gashi nan duk bincike sun tabbatar da hakan. Sai dai nima ina tantamar an biya ta ne akan ta kashe shi. Sai dai can wani dalili nata ne daban ya sa ta yi kisan. Dadi ya amshe zancen bayan ta kai ƙarshe. Nannayar ajiyar zuciya mami ta sauke sannan ta ce, ni fa akwai wanda nake zargin yana da hannu cikin kisan nan. Wane ne? Wa kika gano? Dadin ya faɗa da sauri. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, ni ma ban tabbatar ba, kawai zargi nake yi tunda ba ni da shaida. Amma zan ci gaba da bincikawa har Allah ya sa mu gano mai laifin. Shikenan to Allah ya tauni asirin ko suwaye suka yi mana wannan yankan ƙaunar. Dadi ya ƙarasa faɗa idan shi na kaɗawa ya yi ja. Ita ma mami idanta ne soma cikowa da ƙalla tuno ɗan nata mafi soyuwa a ranta. Shuru suka yi dukkansu kowa da tunanin da yake yi har suka ƙarasa gida. Washe gari tare suka kuma fita zuwa na babban sito na sai da kayan masarufi. Nan suka sai duk wani abu da ya danganci kayan abinci, kama daga kan ƙaramin buhun shinkafa, katon ɗin makaroni, taliya, kuskus, samobita, sai sabulai, kilin da dai sauran kayan amfani na yau da kullum. Sai da suka gama sannan aka buga musu lissafin kuɗin. Sun kashe kuɗi sosai a kayan amma haka suka biya babu ko jin wani ɗaga suka taho. Daga shagon kuwa suka zarta unguwar su mama. Suna tsayar da motar suka fito, tsayawa suka yi ko za su ga yaran da za su shiga da kayan ciki, amma babu wanda suka ga gilmawar shi a gurin. Ganin suna ta tsaye sanya mami cewa bari ta shiga ciki ita. Tana shiga ta tarar da maman a tsakar gida tana ta tiƙar wanki. Sallamar ta ce ta sa ta ɗago tana amsawa. Ganin mami ya sanya ta saki fara'a tana amsa sallamar, sannu da zuwa, ki shigo hajiya. Maman ta faɗa har yanzu tana fara'a. Ai ba ni kaɗai bace, tare muke da shi. Ba ku da yara ne a unguwar? Mami ta faɗa. Akwai yara amma ba sosai ba, kuma yawanci ba su fiye fitowa waje ba, shi yasa baki ga kowa ba. Kai mamin ta gyaɗa alamar gamsuwa sannan ta ce wa maman tana zuwa, ta juya ta fice. Tana ganin fitar ta kuwa ta yi saurin ɗauko babbar tabarma ta shimfiɗa musu a tsakar gidan. Salamarsu ta ji kusan a tare, tana ɗagowa ta ga sun shigo da kaya sun ajiye a tsakar gidan. Shi ya kuma fita yana ci gaba da shigo da kayan, mami na karɓa tana ajiyewa. Ita dai mama kallon su kawai take cike da mamaki. Sai da suka shigo da kayan kaf sannan suka zauna. Ita ma zama ta yi suna gaisawa.
Ya jikin kuma da fatan kin sha magungunan ki? Mami ta tambaya. Na sha tun da safe bayan na karya. Shiru suka yi dukkansu sai can tukuna dadi ya ce, to mu za mu koma, dama zuwa muka yi mu duba ki, Allah ya ƙara lafiya. Amin amin, na ji daɗi sosai kuma na gode, Allah ya yi muku albarka. Amin mama, ga wannan a yi amfani da shi, wannan kuma kiyaye cefa ne. Mami ta faɗa tana ajiye mata kuɗin kan kayan. Baki mama ta buɗe da niyyar magana sai dai dadi ya yi saurin tare ta da faɗin. Don Allah mama kar ki ce ba za ki karɓi kayan nan ba, in kika ki karɓa ba za mu ji daɗi ba. Don Allah ki karɓa ba don mu ba. Shiru ta yi jin ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta sai can tukuna ta ce, shikenan to na gode, Allah ya biya ku. Amin suka faɗa cike da jin daɗin karɓar kayan da ta yi. Sallama suka yi mata suka tashi don tafiya. Rakwas ta yi har bakin mota tana ci gaba da yi musu godiya. Shiga suka tafi har yanzu mamaki suke yadda unguwar take tun zuwansu har fitowarsu ko mutum ɗaya ba su gani ba. Unguwar tsit take kamar ba mutane a cikinta. Ita kuwa tana komawa ciki ta tsaya kawai tana kallon wai duk waɗannan kayan ita aka kawowa. Ji take ta karɓa ne kawai amma ba ta jin za ta iya amfani da komai a ciki don har yanzu tana ɗari-ɗari da mutanen ta kasa sakewa da su. Don ganinta su suka zilar zuwan yarinyar ta gidan kaso ba tare da laifinta ba. Ita kuwa yanzu me za su yi mata da zai goge wannan taban a ranta. Zaune su mami suke kan dining table suna yin breakfast. Wayar dadi ce ta hau ruri janyo ta yi daga inda ya ajiye ta. Baƙuwar namba ce ba suna jiki kuma kamar ma ba namban Najeriya ba ce. Ɗagawa ya yi gami da yin sallama. Zumbur ya miƙe tsaye tare da furta, Amir? Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da na'am dadi. Dadi na shirin magana ya ji an karɓe wayar a hannun shi. Mami ce da ita ma tana jin ya ambaci Amir ta yi saurin miƙewa tsaye ta nufo gurin nashi. Tana amsa wayar ita ma ta ce, Amir kai ne? Kana ina yanzu? Ina ka shige tsawon wannan lokaci? Jin tambayoyin da take ta jero mai ne ya sanya ya dabirce nan ya wuka makame. Dama gurin aikinmu ne suka tura ni wani taro na gaggawa shine na tafi. Ya yi ƙarfin halin faɗa. Tun kafin ya ƙarƙarshe ta kuma cewa, su waye suka tura ka ɗin? Faɗa min sunansu kuma ya aka yi baka sanar da mu ba ko a waya. Baka kira mu ba kuma mu in mun kira wayarka a kashe. Yanzu a ce babban amininka ya rasa rayuwar shi amma ka iya tsallakewa ko gurin amsar gaisuwa baka halatta ba. Kuma ka ce wai tafiya ce ta same ka? To zuwa ina? Yanzu kana ina ne? Gaba ɗaya fa dabircewa ya rasa me ma zai ce wa mamin kawai sai ya yanke wayar. Jin shirin ya yi yawa mami ta hau hello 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 sai dai ta ji ɗib. Tana dubawa ta ga ya yanke wayar. Cike da mamaki ta bi lambar ta kira amma a kashe. Ci gaba ta yi da kira amma amsa ɗaya ake bata a kashe. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ta sauke tana bin wayar da kallo cike da takaici. Ya faɗa miki inda yake? Dadi ya faɗa. Wani yayo mami ta haɗiye mai ɗaci tana jin wani abu ya tokare mata wuya cike da takaici ta ce, kashe wayar fa yayi, ina tambayar shi ya ki bani amsa a ƙarshe ma sai ya kashe wayar gaba ɗaya. Tabbas zargina ya zama gaskiya. Abin da ke zargi ya tabbata. Ta ƙarasa faɗa tana furzar da wani huci mai zafi. Kamar yaya ban fahimce ki ba, dadi ya faɗa. Za ka fahimta yanzu in dai maka bayani. Ta faɗa tana komawa inda ta tashi ta zauna. Rinanin idanuwanta da suka rine don ɓacin rai ta zuba mai sannan ta ce, Amir nake zargi da sa hannun shi a kashe min yaro. What? Dadi ya faɗa a birkice yana fiddo ido. Cike da ƙwarin gwiwa ta kiɗa kai sannan ta ce, tabbas Amir nake zargi yana da hannu dumu-dumu a kashe Ammar. Saboda alamu sun nuna hakan. Tun ranar da na ga Amir a asibiti ya ce min wai ya je wurinka a asibiti an tabbatar mai da Ammar yana raye. Tun daga ranar ban kuma saka shi a idona ba. Har aka yi zaman makoki aka ƙare Amir bai halarci gurin nan ba. Haka aka ƙare zaman kotu har aka yi hukunci ba shi ba dalilin shi. Sannan ku an kira wayar shi ba ta shiga. Yau kuma ya kirawo ya ji ina son ƙure ƙaryar shi shine ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Tabbas ko tantama babu. Amir ne ya kashe. Kai ya isa haka ba zai yiwu ba. Wannan ba abu ne da hankali zai iya ɗauka ba. Ko jikina duk kunnuwa ne ba zan yarda da wannan maganar taki ba na wai Amir na da hannu a kisan yaron mu. Dadi ya saurin tare mami yana huci. Shiru ya yi sannan ya ci gaba. Ta yaya za a yi ce wai Amir za a iya haɗa baki da shi a yi wannan aika-aikar? Kin manta yadda yaran nan suka taso tamkar 'yan biyu? Kin manta irin sadaukarwar da Amir ya dinga yi mai a rayuwa? Kar fa zafara baki da yaron ki da aka yi sa ki fara kame-kame. Wacce ta yi laifin an riga an yanke mata hukunci to me ya yi saura ma in banda mu ɗau dangana? Tunda cuta dai an riga an cuce mu. Don ko me aka yi mata ba wucewa za mu yi ba dole haƙurin nan dai shi za mu yi.
don haka ki bar wannan shirmin maganar kawai. Ba zan iya barin maganar nan ba tunda har na gano abin da nake son ganowa. Shakuwar da ke tsakaninsu ai bata kai ciki ɗaya suka fito ba. To na ji labarin ƙanwar da ta kashe yayarta da suka fito ciki ɗaya tana bacci. Don kawai sun yi faɗa a tsakaninsu. Alhaji duniya fa ta lalace yanzu babu abin da baya faruwa. Akan ƙalilan abu sai a raba mutum da rayuwar shi. Wallahi har yanzu na kasa yadda da cewa wannan yarinyar da aka kai firzin ita ta aikata laifin. Gashi kuwa yanzu abu ya fara tonuwa don haka a yau din nan zan je na shigar da report gun 'yan sanda. Na sanar musu komai in ya so su ƙarasa binciken. Tana karyawa ƙarshen shi ma dadi ya ɗaura kamar yadda ta ɗaura yana gamawa. Cike da tsantsar takaici ya ce, wai ku mata me yasa tunaninku ragagge ne? Yanzu wannan abin da kika kafa hujja da shi kina ganin ya ishe ki shaida har kike tunanin zuwa gun 'yan sanda? Karfa ciwon abin da kike ji a ranki da kuma tausayin waɗannan mutane ya sanya ki yi abin da zaki zo ki da na sani daga baya. Don haka in dai ni ne mai ba da umarni a cikin gidan nan to ban yarda da ki jefa kafar ki waje da sunan zuwa gurin 'yan sanda akan wannan maganar ba. Kuma ko da wasa kar in ji maganar nan ta fita ina son ta tsaya iya tsakanin na da ke. Shiru mami tana bin shi da kallo cike da takaici dakatar da ita ɗin da yayi. Kasa cewa komai ta yi ta koma ta zauna tana kallon ƙasa zuciyarta a cinkushe. Shi ma ɗakin shi ya shiga ya ɗauko hula da makullin mota ya fice ya tafi. Da kallo ta bi bayan shi har ya fice tana ji ya tayar da mota ya fice a gidan. Ji take kamar ta tashi ita ma ta tafi abin da ta yi niyya sai dai tun aurensu ba ta taɓa yi mai musu akan komai ba. Haka ta daure zuciyarta ba ta yi ko ɗaya da ya hana ta ba. To masu sauraro bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin ci gaban wannan labarin.